Shugaban Amurka Donald Trump ya yi ikirarin cewa Iran da Isra'ila waɗanda suke rikici tun a ranar 13 ga wannan watan na Yuni sun amince da shirin tsagaita wuta a tsakaninsu wanda zai kawo ƙarshen yakin da Amurka ta sanya hannu kai tsaye ta hanyar jefa bama-bamai a tashoshin nukiliyar Iran. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani. Shugaban Amurka Donald Trump dai ya bayyana hakan ne a wani sako da ya wallafa a cikin daren jiya Litinin, wanda hakan ke nuna kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasashen Isra'ila da Iran da suka kwashe tsawon kwanaki suna yi. Donald Trump ya ce tsagaita wutar wacce ta fara aiki da misalin karfe 4 na safiyar yau Talata agogon GMT za ta kasance ta tsawon sa'o'i 24 ne, inda Iran za ta dakatar da dukkanin kai hare-hare, sa'o'i 12 kuma Isra'ila ta biyo baya. Kuma suna sa ran cewa a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin bayan karewar wannan. Rundunar sojojin Isra'ila ta ce Iran ta harba mata makamai masu linzami a yau Talata, wanda jami'an ba da agajin gaggawa suka bayar da rahoton mutuwar mutane 4. To sai dai kafar talabijin ta Press TV da ke Iran ta ambato wani babban jami'in kasar na cewar Iran ta kai hare-haren ne gabanin fara aiki da yarjejeniyar ta tsagaita wuta. Trump ya buƙaci ɓangarorin biyu da su mutunta wannan yarjejeniya wajen dakatar da kai wa juna hare-haren da suke yi. To sai dai ministan harkokin wajen Iran Abbas Arashi ya ce ya zuwa yanzu ba a cimma wata matsaya kan shirin tsagaita wuta a yakin ƙasar da Isra'ila ba. Arashi ya rubuta a shafinsa na X cewa babu wani shirin tsagaita wuta da aka cimma. Hakan zai soma aiki ne da zaran Isra'ila ta tsaye da kai mana hari a wannan lokacin za mu sanar da matakin da ya dace mu ɗauka, in ji shi. To bayan harin da Iran ta kai kan sansanin sojan Amurka da ke Qatar, yanzu haka an fara hasashe a game da yadda wannan yakin zai iya canza salo da kuma illolin da za su iya biyo baya. Ambasada Abubakar Cika, tsohon jakadan Najeriya a Iran, ya ce tabbas rikicin zai yi tasiri dangane da zamantakewa da kuma tattalin arziki a yankin gabas tsakiya muddin ba a dakatar da shi ba. Gadi abin da yake cewa. Ita Iran ba ta da wani wuri inda za ta kai hari wanda ya wuce military bases na ita America. Duk kasashen da sun kai makwabtaka da Iran akwai military bases in America, wanda ya za akallan ba a rasa soja kusan 35,000. To yanzu waɗannan ƙasashe, in dai Amerika za ta ci gaba da amfani da su da kai farmaki a Iran, to Iran fa duk wata ƙasa wadda ta ba ta dama ta yi haka za ta ɗauke ta tana cikin waɗanda ya zan za ta yaƙi da su. Don haka ina ganin yanzu waɗanda zai koma tsakanin waɗannan ƙasashe na Larabawa da ita Iran. Na daidai in ka diba gaba ɗaya waɗannan ƙasashe in wuta ta kama cikinsu zai shahi duniya gaba ɗaya, saboda kashi kusan 30 zuwa 35 na ainihin energy na duniya da kasar na yake abinka. Sannan kasashe ne waɗanda adda arziki cikin duniya, wanda ya zan bannar da za a yi musu da hasarar za a yi musu haɗiyan ɗiya ba su mancewa da wannan abin. Kuma sannan faruwa dai an ka sani ba a san inda zai kai ƙarshe ba. Ambasada Abubakar Cika kenan. To mayan kamfanonin man fetur sun fara kwashe ma'aikatansu 'yan kasashen waje da ke aiki a rijiyoyin man fetur na Iraki, kamar da kamfanin mai na kasar Basra ya sanar jiya Litinin. Wannan yana zuwa ne yayin da ake farabar karuwar tashin hankali a gabas ta tsakiya sakamakon rikicin Isra'ila da Iran. Wasu jami'an kamfanonin man fetur biyu sun shaida kamfanin dillancin labarai Reuters cewa ya zuwa yanzu adadin man da ake haƙowa a rijiyoyin man na Iraki bai sauya ba daga ganga sama da miliyan 3 kowace rana. Yau Talata shugabannin kungiyar tsaro ta NATO ke fara taron su a Lahai, babban birnin Netherlands, taron da tuni ya gamu da fushin masu zanga-zangar adawa da shiga yakin biyo bayan harin da Amurka ta kai kan cibiyar nukiliyar Iran a ƙarshen mako. Rikicin yankin gabas ta tsakiya da musamman ma harin baya-bayan nan da Amurka ta kai kan cibiyoyin Iran na daga cikin batutuwan da za su mamaye wannan taro.